Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a barkanmu da yau haka. Da farko sunana Muhammad Dahiru wanda aka fi sani da Mr. Meku MKD, jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kano. Jama'a na zo ne da wani bayani wanda ya faru da mu na kaico. Da dalilin mun samu wata matsala na hard disk, wato ina mai tabbatar muku jama'a ba za mu iya samu mu saki aikin mu a yau Laraba ba. A daga mana kafa daga nan zuwa sati biyu uku zuwa da wata ɗaya haka, insha Allah za mu kikkinta saboda hard disk ɗin mu ya samu matsala, ya kulle mana wasu abubuwa da dama, dole sai mun yi wasu gyare-gyare. To sannan kuma jama'a ina son yin amfani da wannan dama in gode wa jama'a wanda suke kiran mu a waya da ba mu shawarwarin da suka kamata. To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Naku Muhammad Dahiru, na gode.